Kwabonka-Jarinka. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barka da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Kwabonka-Jarinka tare da ni Sani Abdullar Gasa da zan jagoranci shirin. Kamar yadda aka saba har kullum, shirin Kwabonka-Jarinka shiri ne da yake shiga lunguna da saƙo domin ya kawo muku labarin kasuwanci, sannan tattaunawa ta musamman da 'yan kasuwa da masu sana'o'in hannu domin dogaro da kai. Daga nan shirin zai sada ku da ɓangaren canji domin sanin farashin canjin kuɗaɗe na gida Najeriya da na ƙasashen ƙetare, sannan kuma ya sada ku da ɓangaren hada-hadan hannun jari domin sanin waɗanda suka yi riba da kuma akasin hakan. Kwabonka-Jarinka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwabonka-Jarinka tare da ni Aisha Muhammad Ahmed. A yau a bangaren tattaunawa a cikin shirin zamu dubi wato hada-hadar kasuwanci. Kuma tare da mu a cikin shirin don tattauna yadda hada-hadar kasuwanci ke gudana musamman a kasuwar mu ta jihar Kaduna, muna tare da Alhaji Ibrahim Shehu Daudawa, shugaban haɗaɗɗiyar kungiyar 'yan kasuwar nan jihar Kaduna. Alhaji, barka da shigowa cikin shirin. Wa alaikum salam. To Alhaji Ibrahim, a daidai wannan lokaci zan ce ya kasuwa ya kuma fama da jama'a. Kasuwa alhamdulillah, jama'a kuma muna nan tare da su. To masha Allah, bari mu fara ma da tambayan. Duk da dai mutane da dama masu kallon mu da kuma sauraron mu sun saba jin kalmar nan ta kasuwanci. To idan ma aka ce kasuwancin nan me ma ake nufi? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato kasuwanci mun samo shi ne tun fil azal, domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi kasuwanci wanda yake ainihin uwar gidan shi ita ma kamar 'yar kasuwa ce. To ta wannan lokaci aka fara kasuwanci wanda yake su lokacinsu safara ne daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa har ya gangaro dai ya shigo mu nan ƙasashenmu na Afirka, musamman nan Najeriya kuma arewacin Najeriya. To kasuwanci dai shine ka cire kwabo ka juya shi ya dawo kwabo 2 ko kwabo 3, saye da sayarwa. Sannan kuma kasuwanci shi ɗan kasuwa shine wanda zai je ya zo ya kasa ya siyar. To idan ya zama na cewa kasuwanci kamar yadda mu muke yin shi a nan ƙasar tamu, kasuwanci ko in ce 'yan kasuwa suna ba da gudunmawa kusan kashi 80 cikin 100 wurin inganta tattalin arzikin ƙasa. To a wannan ɓangaren mu musamman Kaduna, ainihin kasuwancin ya kasu kashi-kashi. Akwai kasuwancin da ake yin shi yau da kullum wanda ya shafi kayan masarufi da kuma kayan abinci. Kayan masarufi shine abubuwan da ya danganci sabulu, omo da sauran kayan da ake amfani da su yau da kullum. Sannan kayan abinci kowa da ya san cewa dole ne dan adam sai da abinci. To wannan kasuwanci hakika kullum da akwai waɗanda in sun fito bayan sallan asuba ba sa komawa gida sai bayan sallan isha'i, ana maganan kasuwanci. Sannan su kuma akwai kasuwanci wanda ya danganci wanda sai mako-mako, wani kuma sai wata-wata. Sannan kuma ainihin kwastomomi masu ma'amala da mu 'yan kasuwa, akwai waɗanda suna shigowa kasuwa a kullum rana, akwai waɗanda kuma suna shigowa mako-mako, akwai waɗanda kuma sai wata in an yi albashi. Kwabonka-Jarinka. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabanni kuma shugaban haɗaɗɗiyar wannan ƙungiyar. Shirin Kwabonka-Jarinka zai so ya sani ita jari, ko in ce shi jari, idan ana so a fara kasuwanci
ana son a samu kuɗi da yawa ne, duk da kasuwancin daban-daban ne, wani yana da girma wani kuma dai gashi nan dai. To amma ana buƙatan kowane sana'a da mutum zai yana buƙatan kuɗi masu yawa ko madaidaici, ko ko a'a akwai sana'an da zaka iya fara ko baka da kuɗi. To mutane da yawa ba su fahimtar wannan. Yana da kyau ma idan mutum zai yi kasuwancin to ya zo ya samu ainihin ma'abota kasuwancin, domin shi ma makaranta ne. Yanzu idan ina da misali ina da naira 100, to fa a tsarin kasuwanci fa ba zan zo in sa ta gaba ɗaya ba, saboda farawa zan yi, ya kamata in kasa ta 3 ko 4, sai in zo in sa kashi 1 in fara in gashin yaya za a yi. Kin ga lokacin nan na fito ne na fara, ba ni da kwastoma, sa'ilin nan akwai abubuwan da yawa ma da ban riga na waye da su akai ba, so zan sa wannan ne a matsayin zan yi makaranta in gashin yaya za ta kaya. Idan ya zama na cewa na fara da sa'a, to sai in karo kashi 1 in ƙara sawa. In kuma ya zama na cewa na fara wani iri ban riga na gane kan abun ba, sai in ta yi in ta hakuri. In ma zai yiwu ma abin da zan ci ma in ɗauko daga waje in sa in ci, saboda dai ina so in ga yadda abin kamun ludayin abin. To daga nan idan ya zama na cewa na ga yadda na fara, in na so abu na mai da kuɗin shi, ko ko har na mai da kuɗi ma na ci riba, to daga nan zan fara sanin to ga yadda zan yi. Amma idan ya zama na cewa na zo na fara, dole ne zan yi haƙuri, domin za ka iya zuwa ka kasa ma ba wanda zai zo ya taya, wani kuma zai zo ya taya bai siya ba, to ta nan wurin haƙuri zai shigo. Amma idan ya zama na cewa ka ɗauko duk abin da ka mallaka kasa a ciki, akwai kayan da in an so shi yana da ƙa'ida, wani kila wata ɗaya yana da buƙatar an siyar an je an kawo ni, to duk ka zo ka kawo su. To idan ya zama na cewa wannan ka'idan ta yi ba a sai da kayan nan ba, asara ne. Ko da za ka sai da wannan kayan kana ji kana gani, ko dai ka sai da shi yadda ka so, ko kuma ma ka rage akan yadda ka so ka sai da shi faduwa. To shi yasa yake da kyau idan za ka fara kasuwanci, in kana da kuɗinka to ka sa su aƙalla kashi 3, ka ɗauko kashi 1 ka sa, sannan kuma ka bi da haƙuri har Allah ya sa a gane ka, a san yanayin saidawanka, shin kana da rahusa ne ko kana da tsawwalawa. Wannan shine zai kawo ma kwastomomi, ko kuma ya zama na cewa baka samu abokan hada-hada ba. To kuna samun mutanen da suke zuwa don neman shawarwari wajen ku, musamman waɗanda suke neman ko da niyyar fara kasuwanci, ko kuwa a'a kawai wasu kuna ganin su ne kawai su zo sun fara kawai? Eto ai shi kasuwanci yawanci ko da kana da kudinka, sai ka zo wurin wanda yake sana'an ka zauna, ko a matsayin yaron shi, ko a matsayin kana sa ido don ka koya. Ba zai yi rana guda kawai ka zo ka ce kai ka shigo kasuwanci ba tare da ka samu masana yaya za ka yi ba zai yi ba. A yanzu haka akwai yaron da ya gaya min ya gama makaranta, ya gama sabis, yana da kuɗi kaza, yaya zai yi. Shi ma yanzu na ce mai to ya dan yi haƙuri, ina duba inda ya dace in zo in sa shi, saboda ya fara idan shi ya bude, in ya so sai ya ɗebo kuɗin shi zo ya sa ya fara.